الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي له ما في السماوات وما في الأرض وما بينهما وما تحت الثرى وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا وحبيبنا محمد عبد الله ورسول صلوات الله عليه وعلى آله وأصحابه وأزواجه الطاهرات وسلم تسليما كثيرا اما بعد جماعة مسلمين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته منا قد ما الله تعالى ميقوى ميقومي ميقوى أبساتك ميقومي الله ديسا كبا مدامرتي قبدا كراتوم أولا مسلاتي ميتار البركة مسلاتي سبيل الهدى أنا أمغوغا وانكاتري دمكرام إذا بكم انتابا يو منا nawa sha shida da watan ramadan shekara ta 1439 hijira annabi muhammad sallallahu alaihi wasallam daga makka zuwa madina wanda ya daidai da 31 da watan 5 shekara ta 2018 miladiya muna cikin wannan sura mai tarin albarka wanda ake ce ma suratu taha al-makkiya a lokacin da karatun da ya huce mun tsaya akan aya ta 72 yau zamu tashi insha Allah akan aya ta 73 muna roƙon Allah ta'ala abinda zamu faɗi Allah sa albarka a cikin shi mi Allah ya ce a'udillahi minash shaitanir rajim inna amanna bi rabbina liyaghfir lana khatayana وما أكرهتنا عليه من السحر والله خير وأبقى إنه من يأت ربه مجرما فإن له جهنم لا يموت فيها ولا يحيا ومن يأتي مؤمنا قد عمل الصالحات فأولئك لهم الدرجات العلا جنات عدن تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها وذلك جزاء من تزكى Allah subhanahu wa ta'ala bancin ya gaya mana irin yanda a sahara manya-manyan masu tsahi suka kibin Fir'auna da aka zo annabi Musa da yadda sandan shi bayan sun zuba sandunansu da igiyoyi da tsummakaran da suka kawo sun sihirce idanuwan mutane sun tada daji da macizai da abubuwa na mamaki annabi Musa ya zo yadda sandan shi fa idza hiya talqafu ma sana'u ko sai ta cinye duka abinda suka yi inna ma sana'u kai da sahiru wala yaflihu sahiru haifa ata haka Allah ya gaya mana ko da ta cinye gaba daya sandan nan daga nan ai fa ulqiya saharatu sajidin sai gaba daya suka kwai suka yi sujada su masu sihirin suka yi sujada suka ce amanna bi rabbi haruna wa musa mun yi imani ga ubangijin Haruna da Musa hal Fir'auna ya kauda kai yace ai shine babban naku ko ya so ya kauda hankulan jama'a yace to zan gani da ni da ku da ni da ubangijin naku da kuke fadi ayyuna ashaddu adaban wa abka wayahi wanzuwal azaba wadda ta hidadewa yace zan cire muku hannun dama kawal haku duk ya musu barazana ya turza su kwarai irin azabar da zai musu su kuma suka ce lanno siraka alama ja ana minal bayyinati ai babu zan mu faddala ka ba mu dora ka kai ne babban mai ba ka nan da kai da wallazi fatarana da wanda ya halicce mu ya kage mu akan babu yayi mu saboda haka faqdi ma anta qad kai abinda zaka yi haka suka ga ma Fir'auna aikata abinda zaka aikata kaga imani ya cika zukatan su kenan imani ya shige su yanda ya kamata suka ce inna ma taqdi hadihi hayatud dunya hadihi hayatud dunya duk abinda zaka aikata wannan anan ne rayuwar duniya ce rayuwar duniya ce
inna amanna da rabbina mudai mun yi imani da ubangijinmu mun yi imani ga ubangijinmu wanda ya halice mu liyaghfira lana khatayana dan ya kankare mana zunuban mu ya kankare mana kurakuran mu gaba daya wama akrahatana alaihi da abinda ka tilasta mu akan shi har muka zo muka yi muqabala da annabin Allah ka tilasta mu muka zo muka yi jayayya da annabin Allah mina sihir na daga sihiri da muka zo muka zuba suka ce wallahu khairun wa abqa Allah abinda ke gurin shi yayi alkhairi abinda ke gurin Allah shi yayi tabbatuwa shine wanzanzi wannan maganganun bakin nan malumai suka ce su ne maganganun da su sahara suka fadi su malai su yan daba amma wannan abin da ya ci gaba Allah subhanahu wataala shine ya fadi ga maganar da ya kamata su fadi su yi da samu su haka malumai tafsir suka fadi amma wasu malumai suna ga kawai dukkan maganganun su ne har zuwa kareci amma wannan bakin nan malumai tafsir al-Raji suka ce daga nan su ne maganar yan dabbobin saboda imani ya cika musu zuciya idan imani ya cika maka zuciya kamar yanda ya cika ma amma bin yasir babu abinda zai iya rosa shi amma bin yasir sahabin annabi ne sallallahu alaihi wasallam lokacin da suke cikin tsanani lokacin da ake kashe su an zo an kashe mahaifiyar shi a gaban shi an darme shi iya kuka aka kashe baban shi a gaban shi sune Yasir baban shi sune horkon shahidai suka zo kan shi zai su kashe shi sai ya ce musu hubul hubul babban gumki ne sai ya ce musu hubul hubul din guje sai suka kyale shi ana jimawa sai ga annabi sallallahu alaihi wasallam suka zo aka tattare ta aka kimsa shi baban nashi da sauransu amma yake cewa ya rasulullah da wani irin ido zan kalle ka na ambaci sunan gumki na gaya musu hukuli to wannan magana ce mai girma a zamanin annabi sallallahu alaihi wasallam amma ya aka yi sahabbai suka yi rigib suka tsaya suna tsimai sujimi annabi zai ce akan amma yace ya rasulullah sun kashe uwata sun kashe babana duka gabana kun san abinda annabi yace muli al-imanu ammar ila bashashati imani ya cika cikin ammar har ya zuwa kwargon kashin shi ciki yake da imani wannan magana da ya hadi ba komai bane ba in suka matse ma guri gobe ma in sun zo ga ya musu su kyale ka ba komai bane ba imani ya cika ammar kaga ya samu shaida daga gurinwa daga gurin rasulullah sallallahu alaihi wasallam imani ya cika shi zuwa kwargon jikin shi to haka ne imani ya cika su wannan babu abinda suke gani sai lahira babu abinda suke gani sai aljannal Allah babu abinda suke tsoro sai muqabala da suka yi da annabin Allah da dawwama da suka yi a cikin rayuwarsu gaba ɗaya suna dabo dawwama da suka yi a cikin rayuwarsu suna sihiri kawai su suke tsoro sun tabbata mutuwa kowa mutuwa zai suka ce innama taqdi hadi hayatud dunya in ka yanka muka kashe mu kan mu kaza kawai rayuwar duniya ce kowa tahiya zai yi kai ka dan guso mu ne kawai mun riga yau ku zuwa sai kun zo tahiya ta kowa za ku yi ko tunda Allah ya ce ma annabi innaka mayitun wa innahum mayitun kai mutuwa za ka yi kuma su ma mutuwa za su yi shin kuna ga akwai wanda zai kasa a doran zai saura a doran duniya rasulullahi ya mutu sun yi zaton annabi ba zai mutu ba ashe rasulullahi mayitun ne mutuwa zai ya mutu ya koma ga Allah subhanahu wataala wane ne wanda ya kai ya daraje shi wanda yake tsammanin zai saura a doran duniya babu kowa sai ya mutu suka gaya ma fir'auna wannan saboda karfin imani Allah yake cewa innahu man ya'ti rabbahu kusani duk wanda yazo ma ubangijin shi ranar kiyama yazo mujriman yana cikin miya gudiya mujrimi wanda yake shine halakkake to wannan fa inna lahu jahannam zakewa shi tace jahannama kuma an aka shige ta la yamutu fiha wala yahya ba sa mutuwa a cikin ta wala yahya ba su rayuwa ta jin dadi ba mutuwa kuma ana rayuwa amma kabiha ta mummunar rayuwa ta wahala ta bala'i ta azaba kuma wa yatihim maut min kulli makan wa ma hu bimayyit mutuwa tana zo mai da kowane bangare shi kahuri a cikin mutuwa
amma bai mu baya mutu ba menene mutuwa take zo mai duk abin da in aka ma ya cancanta ka mutu ya zo mai amai kuma Allah ya ce baya mutuwa ka gani azaba musu azaba nasu Allah salamu alafiya sai mai Allah ya ce gaba wa man ya'tihi mu'minan amma wanda ya zo ma Allah yana mu'mini yayi aiki nagari ya bi annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa amila qad amila salihan kuma yayi aiki managarci wa ulaika lahum darajatul ula Allah ya ce waɗannan sune masu daraja madaukaki ya ita ce aljanna aljanna nan da kuke ji ana fadi wa idan baka santa ba sai Allah ya ce jannatu adnil tajri min tahtiha al-anhar aljanna in an adnin tadawwama kaga wannan magana kadai ta isa jin dadi adnin tadawwama in ka shiga kakkai wani tsoro zo maka ko abin zai kare a adnin ne hal abada haka ne adnin aljanna tadawwama kaga babban jin dadi ne wannan wannan kalma ita daya tana sa farin ciki wanda yake shine azkata yan aljanna tajri min tahtiha al-anhar wanda koramu ke gudana a kasanta خالدين فيها سنادوا ما اتكنت هل ابدا ابدا وذلك جزاء من تزكى الله يجي wannan shine sakewar wanda ya tsarkake zuciyar shi ya tsarkake zuciyar shi daga munafici ya tsarkake zuciyar shi daga duk wani abun fasadi abun da Allah baya so Allah yake cewa qad aflaha man zakkaha wa qad khaba man dassaha wanda ya tsarkake da yayin abinda Allah yake so aflaha ya samu babban rabo shi kuma wancan wanda ya turmuzar da ya lalata ta khaba ya tabe nasu Allah salamu alafiya to bakin nan malaman tafsir suka ce tun daga innahu man ya'ti rabbahu mujriman magana Allah ce subhanahu wataala su bakin sahara daga bakin nan gurin inda suka ce inna amanna bi abi rabbina liyaghfira lana khatayana wa ma akratana alai min as-sihr wallahu khairun wa abqa an fahimta da kyau ko sai Allah ya ce wala qad awhayna ila musa an asri bi ibadi fadrib lahum tariqan bil bahri yabasan la takhafu darakan wa la takhsha فأتبعهم فرعون بجنوده فغشيهم من اليم ما غشيهم وأضل فرعون قومه وما هدى الله سبحانه وتعالى يتي ولقد أوحينا إلى موسى حقيقة من يوحي زوا النبي موسى كامن ننتقونا سوى النصهرة من فرعون يتي زي موسى zai azabtar da su ko zai yayyanke su hannun dama kahul hagum kuma ya tsire su fi jizin nakhal a fitutturan da bino to shin ya aikata ko bai aikata ba anan akwai mas'ala ta malumai ya musu abin da yace zai musu ko bai musu ba a cikin qur'ani dai kam babu inda aka ce ya musu wannan magana dai da ya fadi ita ce amma zartar da aikin babu inda aka ce ya musu wannan haka a hadisan annabi sallallahu alaihi wasallam babu hadisin da yace ya zartar da wannan hukunci kuma ma bari ayoyin qur'ani in ka biyo fassarar su suna nuna cewa fir'auna bai isa musu wannan aiki ba kamar ayar da Allah yace lokacin da annabi Musa ya mai roke shi yace fa nashidda adduka bi akhika wa naj'al lakuma sultana fala yasluna ilaykuma za mu karfafa ka da dan uwanka Haruna ai tai a sa dan uwan shi Haruna ya zama annabi ko Allah ya ce za mu karfafa ka da kai da shi wa naj'al lakuma sultana mu sanya muku hujjoji wa aya wanda take ita ce fala yasilu ilaykuma fusu isa ba su kai su cuce ku bi ayatina dangane kuna da hujjoji kuna da ayoyin mu sai Allah ya ce antuma wa manittaba'akuma galibu kaga aya wannan ko da ku da wanda ya bi ku za ku samu rinjaye sai malumai suka ce to tunda Allah ya dau alƙawali da su annabi Musa da Fir'auna da annabi Haruna su za su rinjaye Fir'auna kuma da su da duk wanda ya bi su kuma babu inda Allah ya ce an zartar da wannan hukuncin kenan an galabe shi shikenan wasu malumai suka ce a ai galabar da Allah yake faɗi ita ta galaba ce ta hujja kuma tunda an rinjaye su a hilin daga shi kenan
kuma wannan abin da ya wadi ya zartas amma yawa daga cikin malamai sun tabbatar da cewa ba a zartar da wannan hukunci ba kamar hukuncin wancan ne na Annabi Isa lokacin da mutanen Annabi Isa suka ce ba za su yi imani ba sai ya roki Allah an sauko musu ma'ida ta minas sama'i tabul amanje shine ma'ida babban tabul da ma'ida ka baki diyo abinci kala-kala a sauko shi suna gani daga sama su zo su ci su ji daɗi su ce suka ce sai musan ka gaskata mu sai ya ce Allahumma rabbana anzil alaina ma'ida ta minas sama'i Annabi Isa ya yi addu'a wannan ya Allah ka sauko mana ka baki daga sama a sauko mu mu ci mu sha mu ji daɗi na'am to me Allah ya ce Allah ya ce ni munazziluha ilaykum ni zan sauko muku wannan abu dauka tambaya amma ku sani duk wanda ya kafirce bayan an sauko zan azabtar da shi azaba wanda ba ma wani a cikin talikai nan ma malumai suka ce cha suka a akal asabu dai ba a sauko ta ba su ne sun ce a sauko amma ba a sauko ta ba dan babu ayat da tace an sauko ma'ida din wannan tabul amanjan kuma babu hadisin da yace an sauko tabul amanjan wannan kuma anan gurin ya kamata mu gano a yanzu gurin addu'o'i ayoyi da suke kama da addu'a kamar su rabbana atina fid dunya hasana ana yin sa har yanzu kamar su rabbana inna sami'na munadiyan yunadi lil iman ana yin ta har yanzu amma wannan rabbana Allahumma rabbana anzil alaina ma'idatan minas sama'i ko kai ta ma kai ma ka san ba abinci ba za a sauko ma daga sama yanda Annabi ya san shi kanshi ba a sauko mishi ba ballantana kai a sauko ma amma jiya zaka ji ana addu'a ya gidan Allahumma anzil alaina ma'idatan minas sama'i wannan labari ne Annabi Allah ya ba mu cewa abinda Annabi Isa ya faɗi kawai in kai ta dai za a baka ladan ka karanta Qur'ani amma ba kai ba addu'a ba kai ba addu'a yanzu ka ce Allah ya sauko maka ma'ida ta minas sama'i kenan fata daga cikin addu'o'i wanda ake iya yin su a yanzu karatu ne an yi su ya wuce shi kuma wannan babu wani bayani babu wata aya inda ta nuna cewa an Fir'auna ya zartar da hukuncin wannan bari ma dai irin rikicin da aka sha da sauransu koma can cikin suratul shu'ara su bayanin da aka yi musu dalla-dalla suratul shu'ara kuma suratul shu'ara aya ta 45 suratul shu'ara aya ta 45 na'am karanto gurin tun daga nan karanto je ka can qala lahum musa alquma antum القون فألقوا حبالهم وعصيهم وقالوا بعزة فرعون إنا لنحن الغالبون فألقى موسى عصاه فإذا هي تلقف ما يأفكون فألقي السحرة ساجدين قالوا آمنا برب العالمين رب موسى وهارون جكلي هكذا كان قال قال آمنتم له قبل أن آذن لكم إنه لكبيركم الذي علمكم السحر فلسوف تعلمون لأقطعن أيديكم وأرجلكم من خلاف ولأصلبنكم أجمعين نعم توكدوا بأن آيوين دسكزو نفس كان سيكن كسة تأنب موسى لو كتندا أكزو هيلين داقي قال لهم موسى ألقوا ما أنتم ملقون أنا موسى يتي موسى كجيفا أبن دزا كجيفا فَأَلْقَوْا سَيْفَ حِبَالَهُمْ إِغْيُوَيْنِ وَإِسِيهِمْ دَسَنْدُنُنْسُ وَقَالُوا سَكَتَ بِعِزَّةِ فِرْعَوْنَ دَالْعِزَّةِ فِرْعَوْنَ دَغِرْمَنْ فِرْعَوْنَ إِنَّا لَنَحْنُ الْغَالِبُونَ مُذَا مُسَامِرِنْ جَايَ هَكَ سَكَ وَدِي گو مُنْ يِي بَيَانِنْ شِي وَنَنْ دِكَ گو فَأَلْقَى مُوسَى عَصَاهُ شِيمَا أَنَّ مُوسَى يَجِيءُ فَسَنْدَيْشِي ف
fa idha hiya talqafu ma yafiqun, sai ga ta tana cinye duk abin da suka kirkiro na ƙarya. Fa ulqiya saharatu sajidin, sajidin sai suka fadi suka yi sujada. Qalu suka ce amanna bi rabbil alamin, mun yi imani ga ubangijin talikai. Suka cewa rabbu Musa wa Harun, ubangijin Musa da Haruna. Qala a amantu lahu qabla an adana lakum, yace yanzu kun yi imani da shi ka mun ba ku izini. Aha, innahu lakabirukum, ashe babban naku ne shi. Alladhi allamakum sihr, wanda ya koya muku wannan daban. Fala sawfa ta'lamun, sannu za ku sani, za ku dan danani. La uqatti ana aydiyakum wa arjulakum min khilafin, zai yayyanke muku hannayenku da kawawuwa. Min khilafin, a bare hannun dama kawal hagu. Wala usallibannakum ajma'in, zan tsire ku gabaki daya. Suka ce mi duka wannan kan kissa waccan wanda muka gani ta cikin daha, sai ka ji kamar ita ce take tafiya gaba ɗayan ta ko. Qalu la dar, suka ce ba laihi, ya abinda zaka yi. Inna ila rabbina munqalibun, mu masu komawa ne ga ubangijinmu subhanahu wa ta'ala. Inna natma'u an yaghfira lana rabbuna, mu muna kwaɗan ubangijinmu ya gafarta mana khatayana, zunubanmu. An kunna awwalal mu'minin, idan muka zamanto farkon masu imani. Saboda haka kaga duk wanda yayi abu na farko za a dinga bashi lada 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 gaba ɗaya har na ƙarshe. Daga nan gurin farko ba a ce ba ai an zartar da hukuncin, kun ga anan mako kawai sai Allah ta yi wa auhayna ila Musa an asr bi ibadi, ai bai ce ba an kashe su, an yanke musu, an tsire su, ba a wadi ba. Babu inda aka wadi a cikin Qur'ani Fir'auna ya zartar da hukuncin wannan. Kawai dai ya turza su, su kawai ta suka yi suna nema su zama to farkon masu imani. Domin duk in ka zama to farkon shi, Allah zai dinga baka ladan shi har yawmul kiyama. Anan akwai hadisin da ya kamata mu fahimce shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam da yace man sanna sanatan hasana falahu ajruha wa ajru man amila biha ila yawmul kiyama, wa man sanna sanatan sayyi'a falahu wizruha wa wizru man amila biha ila yawmul kiyama. Wanda ya sunnanta sunna mai kyau yana da ladanta da ladan wanda yayi ta har ranar kiyama. To mi ake ne, ka kirkiro bid'a ka zo ka ce shikenan ka sunnanta duk wanda ya yi ta baka lada? Ashe abinda ake nihi ita dai sunna, kowa ya san annabi ya ida sata, haka ne ko? Kowa ya san annabi ya kamu ya gaya mu an ida sunna. To sai aka samu wasu jama'a suka mance da wani abu wanda sunna ne, sai kai ka zo ka tunatar musu da wannan abun, kenan ka sunnanta musu abin da yake daman sunna ne. Sai ka tunatar musu da wannan abun, to za a yi ta baka ladan shi, ladan shi da wanda ka tunatar yin, da wanda su suka tunatar yin har ranar kiyama. Kaji yadda hadisi yake karantarwa, ba ka zo kawai ka kirkiro ba, ka ce eh ai sunna ne mun kirkiro ta shikenan, kai ka ce kai ta samun lada, kai ta samun zunubi ne. Saboda musulunci an yi da sashi, bai buƙatar kwaskwarima, bai buƙatar gyara, bai buƙatar a gani na, bai buƙatar ra'ayi na, a'a mu bi muke ba ƙagowa ba muke. Tun an ba mu komi complete, komi yana nan complete. Misalin irin ibada da Allah yake so a rubuce shine Al-Qur'an, example theoric. Misalin irin ibada da Allah yake so a aikata shine hadisan Annabi ingatattu, sune example practical. Kana da komi ga theory ga practical, an yanke ma hamzariya kai bawan Allah. Kenan abinda zaka tuno ma jama'a na alkhairi. Yanzu misali asoki, asoki babbar sunna ce wanda take ita ce. Sai mutane suka kwasa asoki, suka manta da asoki, bisa yin asoki sai ka zo ka tuna musu asoki fa babbar sunna ce. Duk inda kake ka dinga yin asokin wannan, ba a hana ba kai dinga yi da ma'ajun da menene bros, ba a hana ba kai saboda mutahhar ne. Amma asoki yana da wasu fa'idodi da yawa, ka tuna ma jama'a suka dauki asoki, to za ka samu ladan wannan da ladan wanda su suka tuna ma da wanda ya tuna ma da wanda ya tuna ma ila yawmul kiyama. Kun ji yadda ake ni? To su wannan sahara kai suka ce so muke mu zamanto awwalul mu'minin, mu zamanto farkon masu imani daga cikin sahara, sahara wannan ɗan dabo. Kenan a yanzu duk matsayi ɗan dabo, yin aya Allah ta zo mai da hadisin Annabi
yayin imani wancan sahara na annabi Musa sai an ba su manajar su ma suna da lada saboda su suka tuno wannan abu to haka ake ni an fahimta ko to kai tsaye sai Allah ya ce wa auhayna ila Musa na karanto wa auhayna ila Musa an asri bi ibadi innakum muttaba'un فأرسل فرعون في المدائن حاشرين إن هؤلاء لشرذمة قليلون كونغا أنان الله سبحانه وتعالى بيتي بفرعون يزر تدونا كما من سامو آية تكي نونة تيوا الله يأتو غارتي سوزا سيشرجاي sai Allah ya ce wa auhayna ila Musa sai muka yi wahayi zuwa ga annabi Musa muka ce an asri bi ibadi ga tahida sassamo da samako da kaukawa da kai da bayina innakum muttaba'un za'abiyu tun an ga mai za'abisu maza ku huta ku bar garin bancin an kida wannan musulmi sun sha rinjaye Musa sai kida an koma gida sai aka ce maza ku huta da samako ku huta da kai da jama'a gaba daya ku tsere kuyi can wajen bahar mali kogin nil na maliya saboda ai zasu dinihi baitul maqdis ne maliya ci ku hitan za a biyu shi da gona na maliya ro maliya ƙetara shi ma nan gurin yanzu misali daga nan ka tashi zaka kai makka daga bakin for sudan ka ƙetara shi har zuwa shidda kusan kilo 1000 ne dan jirgi mai gudu 900 km per hour kusan awa guda yake a saman shi kawai wannan fadin shi ne ba tsawon ba fadin shi ne kusan kilo 1000 ne maliya su kuma sun nihi can gurin sun nihi baitul maqdis ne can inda ya yanke yi zirin wannan guda biyu to Allah ya ce musu innakum muttaba'un tun an gaya musu za a bi su ko a nan gurin sai Allah ya ce fa arsal fa'ar da suka a nan Musa kuma ya zo ya tsara mutanen shi gashi abinda ubangiji ya umarce mu za mu kai suka wuta da sama ko suka kauda sun tafi sun tahi su fa arsala fir'aun fil mada'in hashirin fir'aun da aka zo aka ga mai labari cewa gasu sun tsere sallah suka wuta suka tsere sai ya aika dukkan garurrukan shi hashirin iya mai tattar su shi na gaba daya wata ruwaya wata kissa an ce sawaye da aka zo a gaya mai sai ya sa a kame dabba karama ya yanka ta aka heɗe ta ya hudu antattata da ya hudu antai sai ya ɗauko irin wannan ya gasa sai ya taya ma manyan sojinan kamun in gasa hantar wannan in cinye ina son soji 70,000 maza a yi kira sojinan 70,000 su tattaro aka ce an gama faɗawa suka huta nema aka gaigaya hashirin aka dinga gangamuwa aka dinga gangamuwa haka fir'auna ya gangama jama'a shi da aka zo aka haɗu sai huto yana musu diskur ya ce inna ha'ula ila shirzimatun kalilun wannan jama'al el kaɗan shirzima wata el jama'a ce el kaɗan kalilun wa innahum lana laga'izun kuma sun bakanta mana rai sun bata mana rai wa inna la jami'un hadirun mu gaba daya mun muna galgadi mun musu biji mun ja kunnan su sun bata mana rai to saboda haka sun so su hutar da mu daga addinin mu gashi sun yi kaza ya tira yace su ne zamu bi sai aka bi su Allah da karshe me yace fa akhrajnahum min jannatin wa uyun muka fitar da su daga garakuna jin dadin su wa uyun da idan jina inda suke raye na garin Misra wa kunuzun da kansu zinariya da azurwa wa maqamin karim da guri matsayi inda suke raye mai daraja kadalika wa auratuna ha bani isra'il kuma muka zan mu dan mu gadan ma bani isra'ili da to fa atba'u karanto فاتبعوهم مشرقين فلما ترى الجمعان قال أصحاب موسى إنا لمدركون قال كلا إن معي ربي سيهدين
سيهدين كونغا انان فلما ترى الجمعان ينزل متانان النبي موسى سنه تسن كاما هنيا سن تفي فرعون سن بيسو قال أصحاب موسى إنا لمدركون sai mutanen annabi Musa suka ce an kama mu an kama mu me yasa saboda gaban ruwa baya maki babu hanya babu inda za a tai Musa yace kalla ba haka nan bane al'amarin inna ma iy rabbi sayahdi ina tare ubangiji na da ikon shi da ganin shi da caccanza al'amuran shi zai shirye da ni to kun ga nan gurin shine wannan ayat ta 77 cikin suratul taha take mana bayani Allah yace walaqad awhayna ila Musa ومو cikin surata taha an asri bi ibadi ai mun yi wahayi zuwa ga annabi Musa ka fita da sassafe law ga bayina fadrib lahum tariqan fil bahri yabasa ka buga musu hanya a cikin kogo busassa hanya za ta fito gurin abushe la takhafu darakan wala takhasha kada ku ji tsoron akam a iske ku su sun ce za a iske mu ko ai an gan mu saboda sun fara ganin kuran makiya a baya Allah ya ce la takhafu darakan wala takhasha kada ku ji tsoron iskewa kuma kada ku ji tsoron su kama ku su kalkashe ku fa'atba'uhum fir'aun ka karanto nan fa'atba'uhum fir'aun bi junudihi fir'auna ya bi su da rundunan shi bagashiyahum min al-yamm ma gashiyahum sai ya lulluba aka durmiyar da shi a cikin ruwa abinda ruwa ya lulluba da shi to a nan gurin falamma tara aljam'ani yayin da jama'a ta ga juna cikin surar shu'ara cikin surar shu'ara aya ta 61 falamma tara aljam'ani kare ce ko kuma shu'ara yayin da jama'a ta ga juna qala ashabu musa inna la mudrakun suka ce ai an riske mu qala kalla yace al'amarin ba haka bane inna ma iy rabbi sayhadin ina tare da ubangiji na zai shirye da ni fa auhayna ila Musa an idrib asaka kunji da bayani yayi sai muka yi wahayi zuwa ga annabi Musa Allah ya ce mai an idrib asakal bahara da sandan nan taka ka buji kogin tekun annabi Musa ya zo ya buga ya buji tekun hal akwai irin wannan kasas Israiliyat Allahu alam bi sihata tunda Israiliyat ji an saddaro ta aka ce akwai wani sahabin annabi Musa sunan shi Hizkilu Hizkilu da aka zo yayi imani ne da annabi Musa da kyau amma huna ce muku kissa ce Israiliya an gane da kyau ko a yace ina yaya Musa ina hanya baya maki gaban ruwa annabi Musa yace mai nan ne hanya yace nan ne hanya nan ne hanya sai buga doki shi ya shiga Allahu akbar kamun annabi Musa ya buga sanda iya buga sanda sai ga Hizkilu can a tsakar hanya ko ruwa bai taba shi ba to wannan dai hadisi bai kawo ta ba aya bai ta kawo ta ba an fahimta da kyau ko su dai fa auhayna ila Musa an nadrib bi asakal bahara Allah ya ce mun yi wayi ga Musa muka ce ka bugi tekun wannan da sandanka fam falaka sai ta bude fa kana kullu far'in kowane budewa bangare nan da nan gurin Allah ya ce qaudul azim ka ce mulmulallan dutse ne mai girma da ya buga sandan hanya ta bude kawai a cikin ruwa kuma ba wani tsako ba tafi a kawai hanya sak ta bude ya daga cikin abubuwa da ɗaliban ilimi sun gamu suke tambaya tsakanin su wata hanya ce so ɗaya ta taba ganin rana to ita ce wannan hanya wadda annabi Musa ya bude a cikin ruwa sandan shi kawai ya buga dama Allah ya ce buga sandan ka sai ta bude hanya ga ta nan sak ta bude hanya la ilaha illallah akwai mu'jiza a nan gurin wadda take yi tace sai Allah ya ce mine wa azlafna thumma al-akharin a nan gurin su annabi Musa suka shiga suka tahi sai da suka kare karab suna tsakar tahiya fir'aun ya zo da mutanen shi shi da ya zo kawai ya isko hanya ana bi kawai sai ya kuru kai hanyar nan ba daraja ka bace eh mana ai wannan lokaci da dai yayi Allah ya ce muka gulguso shi muka gulguso fa azlafna thumma al-akhir kuma muka gulguso da waɗanda suke bayan wannan muka gulgulo su wa anjayna Musa wa man ma'ahu ajma'in muka tserar da annabi Musa da wanda suke tare da shi gaba daya sai da na ƙarshen annabi Musa ya huta kuma na ƙarshen su fir'auna ya shigo daraja ta kare hanyar dan su aka yi shikenan sai ruwa ya koma da shi shikenan magana ta kare
ثم أغرقنا الآخرين الله يجي مغا ترمي الدسورة إن في ذلك لآية. نعم كرنتونا سورة الشعراء. إن في ذلك لآية وما كان أكثرهم مؤمنين وإن ربك لهو العزيز الرحيم. كاغا ترمي الدفرعون دعكي Allah yace inna fi dhalika la'aya lalle akwai aya a cikin wannan halakar da Fir'auna da aka yi wa ma kana aktharuhum mu'minin diyawa daga cikin mutane ba su zamanto masu imani wa inna rabbaka lalle shi kuma ubangijinka la huwal azizur rahim shine al aziz mahwayi arrahim mai jin kai kaga anan gurin Fir'auna shiga yayi da shi da mutanen shi hanya ba ta su ba suka zo suka shiga aka durmiyar da su aka halakar da su to anan gurin diyawa a cikin kisoshi zaka ji an ce shi Fir'auna a cikin dabbadaban shi an ce mai ruwa zai halaka da shi ruwa zai halakar da shi shi yasa ya iya ruwa sai suke ga kawai ba zai halaka ba sai Allah ya ce al-yawma najika bi badalik yau kamun nan gurin tukwana hatta idza adraka hulgarum sai da yazo durmiya ta zo Fir'auna ya san lalle mutuwa zai yi kala amantu annahu adan imani ba zai ku duba irin bannan da kuma yanzu imani zai eh mana yaga kikikaka yaga ba gumki sai Allah kala sai yace amantu annahu la ilaha illa alladhi amanat bihi banu isra'il wa ana min almuslimin Allahu akbar yace nayi imani babu macancancin amma ibada da gaskiya sai Allah nan wanda banu isra'il suka yi imani da shi ni ina cikin musulmi wai nema yake a tsayar da shi nema yake a tsayar da shi kai ya halaka saboda imani a irin wannan guri bai ya amfani bai ya amfani Allah ya ce al'ana sai yanzu wa kad asaita kai bannanka ka ci karanka ba babbaka kai yanda kaga dama qablu tunda wa kunta minal mufsidin ka zamanto daga cikin masu banna banna yanzu hal abada kullun ana ba da tarihin Fir'auna irin banna da ya duniya ka yace kuma shi Allah ne irin banna da ya wane ne bai fadin ta a yanzu in kai kudi kaje ka ganshi iya nan a Misra saboda Allah ya ce al-yawma najika bi badanika yau za mu tserar da kai da cikin gaggan jikinka litakuna liman khalfaka aya dan ka zamanto aya ga wadanda suke tunga bayanka wa inna kathirun minan nas an ayatina lagafilun diyawa daga cikin mutane suna muso a cikin ayoyin mu sun zo marafkana wannan su ƴan Misra suna da wata al'ada duk in mutun ya mutu sun san yanda suke sa mai jikin shi yayi wannan ya kame sai su aje shi in an zo ana gane shi kuma abinda suke ni da Fir'aun suna ce mai Ramses to wanne ne Fir'aun din nan na Musa shine Ramses kat haka suka faɗi a tarihin Misra a yanzu diyawa suna zuwa suna ganin Fir'auna Ramses kat in kai kudi in ka je Misra Egypt ka je ziyara gurin gidan kallon su ka je a guda ma Ramses kat wasu ce Ramses II ne ko Ramses II su sai ka je ka ganshi shine Fir'auna na zamanin annabi Musa an samu khilaf a nan gurin inda Allah ya ce za mu tserar da gangan jikinka litakun liman khalfaka aya dan ka zamanto aya ce ga wanda suke tunga bayanka wasu malumai suka ce a'a wai wannan mutanen su ganshi Fir'auna a mace saboda tsoron da ya sa musu a cikin zuciya su ji suke baye mutuwa amma sai a hudo gangan shiga washi gashi nan kowa ya zo Fir'auna ne a mace kaga zuciyar sa ta yarda lalle Fir'auna ya mutu amma irin tsoron da ya sa musu ji suke ko an ce ya mutu ba zai mutu bace kai yana dan a wani guri to wasu malamai suka ce a'a khalfakan wannan ba ana nihin su kadai ba hal baya saboda kuma al'ada ɗan Misra ce sai su yi pyramid sai wani gida ne katu suke yi haka su kwashi haka sai a cikin shi suke ajiye mamatansu a sa ma jikin gwangwarasa da kanwa da mai da kanwa gwangwarasa da minene da miye dan ya bushe shikenan sai kame in yazo sai ka gan shi to mu koma dan cikin suratul Taha aya ta 77
ولقد أوحينا إلى موسى أن أسر بعبادي فاضرب لهم طريقا في البحر يبسا الله يتمني لا تخاف دركم ولا تخشى كوجس أوران أيسكي كوكوما سكامكو فأتبعهم فرعون بجنودي سي فرعون يبيس درن دنشي فغشيهم من اليم ما غشي الله يتي وأضل فرعون قومه ai fir'auni ya halakar da mutanen shi wama hada bai shirye da su ba bai ba kan hanyar shari'a sai mai Allah ya ce ya bani isra'ila qad anjaynakum min aduwwikum wa wa'adnakum janibat turil aymana wa nazzalna 'alaykumul manna was-salwa kulu min طيبات ما رزقناكم ولا تطغوا فيه فيحل عليكم غضبي ومن يحلل عليه غضبي فقد هوى الله سبحانه وتعالى يا بني إسرائيل يا كوبني إسرائيل dangi zuriya ta annabi yaqub na'am kun san mun ce banu isra'il jikoki ne na annabi yaqub a cikin su Allah ya sako da annabawa diyawa tun kissar da muka yi ta annabi ibrahim wanda iya da matar shi sara ta bashi baiwa wanda ake ce mata hajar dan ta aihida isma'il aka mai da can garin makka mun yi bayanin da aka kirkiro rijiyar zamzam ko isma'il shine kakan annabi sallallahu alaihi wasallam daga bangaren sa aka samu larabawa su kuma sara daga bangaren ta aka samu ita ma Allah ya bata da ta aihu sunan shi ishaq annabi ishaq din nan ya samu da shi ma shine annabuwa ibrahim annabi yaqub dan annabi ishaq yaqub kin wannan shi ma ya samu da annabi yusuf to dukkan wannan zuriyar ce daga cikin su ne ake cewa banu isra'il yani usra ce fami ce mai daraja wadda take ita ce Allah ya hudo annabawa diyawa daga cikin su annabawa diyawa a lokacin su Allah ya bibita su a bisa duniya su ne a yanzu yahud to da suka lalace suka tagalgale suka tabalbalce to su ne dukkan wannan la'anta ta shiga kansu da lalace kun ji tsari yanda suke amma ita bangaren hajara ba a samu ba annabi sai da aka je jikan isma'il na nawa na 25 sai aka samu muhammadu sallallahu alaihi wasallam kuma ya zamanto shugaban ma'aika cika makin annabawa to kun ji irin tsarin zuriyar ta su gaba daya to Allah ya ce ya bani isra'il kad anjaynakum min aduwwikum mun tsayar da ku daga makiyinku fir'auna bayan an halakar da shi khalas yanzu da su Allah yake musu wa'i wa'adnakum janib turul ayman mun muku alƙawari na bangaren dama na dutse lokacin da kuka ji magana Allah wa nazzalna alaykumul manna wassalwa mun dinga sako muku manna da salwa sune darba tsakin tama da tsakin tantabara a cikin ayyamul te kwanukan imwa da suka yi kusan shekara 40 suna a guri guda Allah yake sauko musu abinci saboda cikin sahara ne shi manna a yanda aka fassara shi kamar raba zaga kamar galas tana zawa sai ta taro wuri guda sai ga abinci ne kawai sai ku dauka ita kuma salwa kamar ɗiyar ta tabaru ne kanana haka din suka zubo musu ya tashi sai ka buka kaka muka yayyanka to haka Allah ya dinga sauko musu abinci wannan kwatamce ne amma hakikanin su menene manna wa salwa an gane ko tsakin tama da tsakin tantawara Allah ya ce kulu min tayyibati ma razaqnakum ku ci daga tsarkaken abubuwan da muka sauko muku wala tatghaw ka shaydu kada ku shishigi da girman kai kada ku dinga dagawa a bisa fuskar kasa wala tatghaw fihi nuna isa da kokoro da jiji da kai Allah ya hana irin wannan Allah baya so idan kuka yi fa illa alaikum gadabi sai kushina ya tabbata a gare ku zaka ga wasu mutanen ko aka basu kaba da nuna ma mutane isa ko tahiya yake sai ya nuna shi ba lahiya bane iya ta kama iya ta na'am wala nuna jiji da kai
Allah ya ce waqsud fi mashika ya dan adam ka takaita a cikin tahiyarka waqdud min sautik ka takaita a muryarka inna ankar al aswat muryar mummunan murya da sautul hamir muryar jakuna ce malamai sun yi bayani babu inda zaka dinga daga murya sai gurin karantaswa gurin wa'azi dan kowa ya saurara da gurin karatu kamar na Qur'ani in ana yi da sauransu amma kawai ana hira da kai daga wancan kuna ana ji sai wani ya ce daga kuna wancan akwai wani yana can Allah ya ce murya ce kai ci to kun ga ba ta da kyawu kuma in jiji da kai kake yi Allah ya ce muna a cikin suratul luqman innaka lan taharikal arda wa lan tablug jibalatun duk karfinka baka taba kakkarye kasa baka huce babu wani yanzu ya huce da sahi nan gurin ka huto ga ce ce kai wani ya fita nan jiya da dare kai wannan kuma in tsawo kake ji baka kai ba tsawon manyan manyan duwatsun wannan to kuma jiji da kai na menene ta maka da takama da kaboro na menene Allah baya san irin wannan abu tarihi ɗaya nuna inda annabi sallallahu alaihi wasallam yayi dariya ga Muhammad Abu Dujana lokacin yaki annabi da ya hudu takobin shi ya ce wa zai ɗauki wannan takobin da haƙƙin shi su Abubakar da Umar duk sahabbai suna nan da su Ali radiyallahu anhu Abu Dujana ta ni ya Rasulullah annabi sai bashi su suna tsaman su ji menene haƙƙin takobin shi kuma kawai ta ni ya Rasulullah sai amsa da ya amsa takobin na annabi sai ta ya Rasulullah me haƙƙin na wani ba takobin yana hannun shi shikenan menene haƙƙin ya Rasulullah annabi ya ce mai haƙƙin takobin wannan idan ka fuskanci kafirai ba kai ba ja da baya ba kai ba ja da baya kun san yaƙin musulunci yanda ake sai an yi mubaraza da fari in an zo ga kahurai can ga musulmi nan a tsaka sai wannan ya hudo a gwamza a kashe ɗaya ko wannan ya kashe kowa ya ɗauki nashi a hudo wanda sai ga za a shige su za a ƙware su sai su rubuta su haɗa da aka zo shi Abu Dujana yana da takobin annabi ya hudo hilin wannan tsakanin musulmi da kahurai yake tahiyya iya ta maka iya kwakwaro iya daga takobi yana sarkewa iya bakanta ma kahurere daga can tsalau ayyancin da almashi ce shi ko ne wannan annabi ya kalle shi ya dariya ya ce yukra hadal mashi illa fi hadal maqam ba a san irin wannan tahiyya sai a irin wannan matsayin dan a bakanta musu rai Abu Dujana haka yi an gane da kyau ko to Allah subhanahu wataala ya hana nuna jiji da kai fa yahilla alaikum gadabi sai fushi na tabbata akan ku wa man yahlil alaihi gadabi shi ko duk wanda fushin Allah ya tabbata akan shi azabul Allah faqad hawa hakika ya halaka ya tade ya lalace wa inni kuma kusani ni lagafaru me yawan gafara ne in an ce gafarun gafarar shi wanda ba ta da iyaka liman taba gawa amma sai wanda ya tuba taba ya tuba ba taba ba ta sha sigari ba dan mun ji sura cewa akwai taba a Qur'ani liman taba sun fassara ayat Allah ba daidai ba kuma sun kulla ƙarya ga Al-Qur'ani liman taba ga wanda ya tuba tuba ake nihi domin zamanin annabi ma babu tabai shi yasa da yawa suke ganin cewa wai babu hujja a haramta ta su ce mata wai karahiya babu zancen karahiya ta ba haramun ce kawai ka roƙi Allah ya raba ka da ita lokaci ne yanzu zaɓaɓɓe na ka koma ga Allah kai ta roƙon shi ya raba ka da ita da yawa daga cikin masu shan taba ba su so ka saka ji su inda za ka yi hira da su ka ji suna ba su so su ce su bata su amma kuma sun kasa bari to yanzu lokaci ne na su yi ta roƙon Allah Allah ya raba su da ita hujjoji ayoyi kala-kala sun haramta taba ayoyin wanda suka kawo jimla Allah ya aiko annabin shi li yuhallilu tayyibat wa yuharrimu alaihim khaba'is yazo ya halitta mu duk abubuwa wanda suke masu tsarki kuma ya haramta mana duk abubuwa masu datti taba tana da datti ko bata da datti dai kenan Allah ya ce wala tubazzirunan bazzirun kanu ikhwana shayatin ka shaidunku kada ku dinga almubazziranci wala tubazziru kuma tabzira masu almubazziranci ɗan uwan shaidan ne ka tabbata ta ba almubazziranci ce ka ɗauko ka sayo wannan abun ka kyarta a shana ka samu kuɗinka ne kuma ka sha ka hallaka
domin likita hormone din mai shan taba da hormone huhu na mai shan taba da wanda bai shan taba ba dai bane, kuma kowa ya sani kai akai ka nesa a cikin kartanta ma ana cewa kalkashata a rubuce a cikin ta ma kalkasha, wanda suka kirkiro ta ma suna cewa kalkasha, kuma kasuwa ce sai kai ta sha. To irin wannan ayoyi da yawa wanda suka haramta ta, babu zancen karahiya, haramun ce kata'an, kawai ka roki Allah ya raba ka da ita. An gane da kyau ko? Aiwa, aya ta gaba ilau wala tulku bi aydikum ila tahalluka, kada ku kai kanku ku jewa cikin hallaka, inji Allah yanzu. Shan taba kuma jewa kai ne hallaka, ko ba haka bane? Ka jewa kanka hallaka, saboda Allah kuma ya baka tsaron wannan ran, ka tsare ta kar ka kai ta cikin hallaka. Wa inni lalle ni, inji Allah, yace la ghaffarun, mai yawan gafara ne liman taba ga wanda ya tuba, wa amana yayi imani, wa amila salihan yayi aiki managarci, tun mahatada kuma ya nemi shari'a. Allah ya shirye da shi, ku ji sharadin Allah zai gafarta ma wanda ya tuba. Saboda haka kullun ka dinga tuba ya bawan Allah, kullun ka dinga tuba. Wani hadisi yace Annabi sallallahu alaihi wasallama yace yana tuba 70 so 70 a majalisi, wani wuri ko 100 a wuni. Ka samu kanka kana astaghfirullah wa tubi ilai, kwami ba ɗaya ba biyu ba, ka zamna kai tsayi astaghfirullah wa tubi ilai, astaghfirullah wa tubi ilai, ko kuma astaghfirullah alazim alladhi la ilaha illa huwa wa atubi ilai, kai tsayi kai tsayi kai tsayi, ko kuma kai tsayi sayyidul istighfar, allahumma anta rabbi halattani wa ana abduka wa ana ala ahdika wa ahdika mastata'a a'udhu bika min sharri ma sana'a abu'u laka bi ni'matika alayya wa abu'u bi dhanbi faghfir li fa innahu la yaghfiru dhunuba illa anta. Annabi sallallahu alaihi wasallam yace shine wannan shugaban istighfari, kai tai shi kai tai shi kai kai tai shi istighfari, kai tai shine tuba zuwa ga Allah subhanahu wataala, da zunubin da ka sani da wanda baka sani ba, kai ta tuba Allah ya gafarta ma, lokaci ne na tuban yazo. Wa amana kuma yayi imani, al-iman wal islam mun yi bayanin sa a cikin alqur'ani, muka ce idan tafaka iftaraka wa idan taraka iftaraka, ko idan suka hadu ne su rabu a ma'ana, idan suka rabu kuma ya su gamu a ma'ana. Anan sai aka yi zancen wa amana yayi imani, kenan ana ne musulmi mai imani. Shika-shikan musulunci guda biyar ya gama su, da shika-shikan imani guda shida ya gama su, kenan anan wa amana wannan ya dauki shika-shikai nawa? Shika-shikai 11. Wa amana wannan shi kadai in zaka fassara shi, zaka fassara dukkan shi kikin wannan shahadatu Allah ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah wa iqamu salah, kai ta bayani akan sallah yanda take, sallu kamar ayatu muni usalli wa ita'i zakka, kai bayani akan zakka da masu koyaye duke su bisu bada zakka, kuma kai bayani wanda suke bada zakai, wa sawmun ramadan da azumatar ramadan, duk bayani akan shi, wa hajjul bait da hajjatar dakin Allah in kana da dama ka samu guzurin tayya, dukkan wannan kai bayani akan kowane zai cika kamar awa guda misali. Sannan ka zo shika-shikan imani, an tu'mina billahi, kai imani da Allah domin jiya suna ganin ba Allah, kai ka kawo hujjoji da suke tabbatarwa akwai Allah, an tu'mina billahi wa mala'ikatihi da mala'ikun shi, ka tabbatar da cewa mala'iku bayin Allah ne na kun fayakun, ba diyan Allah bane ba kamar yadda wasu kafirai suka faɗi, wa kutubihi da littattafan shi, kai imani da littafin duk da Allah ya sauko daga sama na shari'a, wannan in yazo ya shahe wannan, wannan in yazo ya shahe wannan, wa kullun ja'alna minhum shir'atan wa manhaja, kowace al'umma mun sanya musu shari'a da manhaji na rayuwa. Sannan kuma wa rusuli, kai imani da ma'aikan shi, duk ma'aikan da ya aiko, wal yawmil akhir, kai imani da lalle lalle akwai ranar lahira. Ga ka ɗauki irin wasu wanda suka ce shaljaman da mai zon ne, wanda suka ce ba an mutu ba a dawowa, dukkan wannan surutai ne. Mu musulmi mun san akwai ranar lahira,
na shidda an tu'mina bil qadar kai imani da qaddara ta Allah subhanahu wa ta'ala da alkhairi da sharri kaga wannan sune shikashikan mine shikashikan imani wannan shiddan da wannan biyar din dukkan wannan ya gama su wa amana ta gama su amana ita kadai na'am duka bayanin ta akan wannan sannan kuma wa amila salihan yayi aiki managarci aiki managarci ko mun sha bayanin shi shine wanda ya daidai da abinda Muhammadu sallallahu alaihi wasallama yazo da shi shine ake ce ma al mutaba'a wal asr innal insana lafi khusr sai Allah ya ce mi illal ladina amanu wa amilu saliha wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr lalle irin da mutun ya tabe sai dai wanda suka yi imani suka yi aiki managarci aiki managarci ko sai yayi daidai da karantarwa annabi Muhammad idan ya bai yi ba daidai da karantarwa annabi Muhammad bai zaman to ba aiki managarci sharadin shi na farko sharadin shi na biyu sai kai da ikhlasi sai kai barabe dan Allah kai domin Allah zicce ka kawai yake so ta zama ba tare da nuna ma wani ba ka iya ba tare da ganin ayaba maka ba ka ji dadi sai ka hudu na azince kai zama ikhlas ba tare da kana jin dadin mutane suna a wani ya iya sallah wani ya iya wani mai kaza ne wani mai sadaka ne wani ya iya duk in akai wannan kake jin dadi kana jin dadi dan wannan kai kai aiki banza bai zama ba ikhlas bai zama ba aiki managarci kaga sharadin shi guda biyu yayi daidai da annabi abinda annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi kuma kai shi dan Allah bil ikhlas wa inni lagafarun ni mai yawan gafara ne liman taba ga wanda ya tuba wa amana yayi imani wa amila salihan yayi aiki managarci sannan kuma sun mahatada kuma ya shiri ya nemi shiriya domin shiriya taufiqiyya ce ga Allah subhanahu wa ta'ala ka dauki sabubban ta shiriye sai Allah ya maka taufiqi da ita kakka zamna a gida kawai kace a mu sai Allah ya shirye mu a zami zami sai Allah ya shirye mu malami ahadari ma ta fa innahu min alamati shiqai wal hizlani wa tamsul basirati idan kace wannan kawai kai ka zauna Allah sai Allah ya shirye ka yace alama ce wannan ta shaki da tabewa da shahi wal basira kashi zaka yi ka nema domin ba dukkan jahilcin abu ba yake uzuri a gurin Allah jahilci uzuri ne gurin Allah jahilcin abu a ce ka jahilci abu in ka je ka ce Allah ni ban sani ba uzuri ne ko ba uzuri ba to malumai sun kasama shi gida biyu akwai abubuwan da jahilcin su ba uzuri bane gurin Allah akwai abubuwan da jahilcin shi uzuri ne gurin Allah wanne ne wanda ba uzuri bane gurin Allah sune al ma'lum fi din bid darura ka dauke su da kyau al ma'lum fi din bid darura wannan duk abin da yake cikin al ma'lum fi din bid darura jahilcin shi ba uzuri bane gurin Allah menene al ma'lum fi din bid darura wanda duk mai addini ya cancanta ya san shi dole ne ka san shi in dai kai kana addini kamar mi kamar sallah guda biyar a kodin shi baka zuwa ka ce ma Allah ai ni ban san ba Allah ka ce ai biyar sallah a kodin shi saboda haka ni ɗaya nake ban sani ba na jahilci wannan bai zama uzuri a gurin ka kashi zaka sha kawai na'am baka zuwa ka ce ma Allah ai Allah ni ban san ba an farillar ta azumi shi yasa ban yi ba ko daya kawai ina ganin su ne suna ni ban tabbata da kai kawai shi yasa nake ta shan ruwa na kashi zaka sha kawai na'am kaga wannan al ma'lum fi din bid darura ne kana da kudi baka hudda ba zakka baka zuwa ka ce ma Allah Allah ni ban san ba ka ce a hudda zakka wannan al ma'lum fi din bid darura ne abu ne wanda duk mai addini ya cancanta a ce ya san shi to duk irin wannan abubuwan sallah azumi zakka zuwa haji sada zumunci biyayya ga uwaye al'ada hali mai kyau dukkan wannan ya cancanta duk mai addini ya san shi to wannan jahilci su ba hujja bace gurin Allah an gane da kyau ko menene wanda hujja ce gurin Allah in ka jahilce shi shine dogon mas'ala dogon karatu mai zurfi a baka wata mas'ala wanda sai kayi bincike tiyawa ka je can ka zakulo hukuncin ka zo ka fadi wannan ba a ce ba kowa sai yayi wannan Allah ta yi fa laula nafara min kulli firqatin ko wata jama'a daga kowace jama'a su huta su je su yi ilimin waliyundiru qaumahum idarajahu
su zo su ma mutanensu galgadi idan suka dawo. Ka je ka koyo ilimin inda ke da kunshi, ka zo ka galgadi mutanenka, ka je ka zurfafa, ka tsakulo dukkan matsalolin, ka zo ka karanta da al'umma. Ba a ce ba kowa ya yi, kowa ya yi, ai da kowa baya zama ba. Ashe ha'a dole ne wannan ya tashi, shi al'umma ta kamulce. Misali a ce babu mahauci a cikinmu gaba ɗaya. Duka a ce da makarar misali ba mahauci, to duka mun yi laifi. Ya mana yowa zai yanka mu ya heɗe mu ya mumu a musulunce musulmi mahauci. Kenan dukan mun yi laifi, dole sai an samu wanda ya wannan aiki. Idan aka ce babu Najjar Minize, duka garin a ce babu Minize, mu duka mun yi laifi. Wa zai mumu tafinta? Idan aka ce babu Makeri, wa zai mumu kira? Idan aka ce babu Minize, babu mai gyaran tele ko mai gyaran radio, amma a ji alheri ba zai gyara ba. Yamma na kasayiru wannan abubuwa sallaha ne duwa ɗaya, takobi ne mai haddi guda biyu, ko ka yanko alheri ko ka yanko sharri. In na ɗauki radio ina ta jin karatu, ina jin wa'azi, ina jin komi, na yanko alheri. Amma in na ɗauki radio ina jin ganga music amore ahore a ji daɗi, ka san kayan ko sharri ko, to Allah kiyaye. Abinda muka yi daidai Allah ba mu ladan gaba ɗaya, abinda muka yi kuskure Allah gafarta mana. Ya Allah muna roƙonka dan girman zatinka, dan iyawarka, dan kai ka sani, ku mu sani ba. Allah ka sanya wannan karatu zai so mu shiga mu aljanna gaba ɗaya. Allah ka gafarta mana, ka gafarta mu uwayenmu. Allah ka gwada mana gaskiya, gaskiya ce ka ba mu iko mun ta ko mun dacin ta. Allah ka gwada mana ƙarya, ƙarya ce ka ba mu iko mun guje mata ko mun dacin ta. Ya Allah mun shiga goma ta biyu ta Ramadan, muna roƙonka Allah a wannan dare ka ɗaurata mu daga cikin shiga wuta ya rabbal alamin. Ya Allah ka ɗaurata mu daga cikin shiga cikin wuta ya alhamdu ya arhamar rahimin. اللهم إنا نسألك التقى والغنى والعفاف. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا. ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.